Yau za mu yi magana akan razor bumps. So mata da yawa sukan fuskanci ƙwararraji a yayin da suka gama yin shaving, especially masu amfani da reza ko kuma shaving stick. So abin da yake so mata su gane cewa yawanci abubuwan da suke janyo razor bumps kamar da kuka gani a wannan hoton yawanci iya yin shaving ɗin ne, wato aske wajen. Misali yanzu idan gashin mace ƙasa yake ke ki je kina yin sama, idan gefe yake ki zo kina nan gefen. Wasu ma yayin da suke shaving inda kuka san kafinta yana gurza abu cikin katako gurus gurus, wajen ba a yi wanka ba kwata-kwata, kawai an ankara mai haka kurin. Da haka ya kamata ku dinga wajen nan haka ba. Banda wannan kuma yayin da kika fuskanci wannan za ki yi amfani da abu mai sanyi ki saka a wajen so da ya kamin wajen down, ko kuma za ki yi wanka da ruwan ɗumi haka shi ma yana taimako yana kamin ɗin wajen down. Sannan kuma na ƙarshe kada ki manta ki ziyarci YouTube channel ina, a nan na yi video musamman yadda ya kamata su dinga shaving, kowane irin method wato hanya da suke amfani da shi suke yin aski.